Labaran duniya na yau, 23 ga watan Agusta shekara ta 2026. Assalamu alaikum masu kallon Arewa Hausa TV. Ga wasu daga cikin manyan labaran duniya na yau. Iran ta ce sabbin takunkuman da Amurka ke barazanar ƙaƙaba mata ba za su tilasta mata miƙa wuya ba. Wannan na zuwa ne yayin da rikicin Iran da Amurka ke ci gaba da jefa kasuwancin duniya cikin fargaba, musamman kasuwancin man fetur. Rahotanni sun ce wani harin sama a Isra'ila ya afku a yankin Zuwaida da ke tsakiyar Gaza a yau Lahadi, inda aka samu mummunar ɓarna. A Najeriya, akalla mutum 50 sun mutu a hatsarin kwale-kwale a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya. Akalla mutane 50, mafi yawansu yara ne, sun mutu bayan wani kwale-kwale da ke dauke da mutane da yawa ya kife a ranar Alhamis. A Najeriya, iyalan yaran da aka sace sun yi zanga-zanga. Iyalan wasu yara da aka sace a jihar Borno sun gudanar da zanga-zanga yayin da aka kusa cika kwanaki 100 da ɓacewar yaran. Iyalan suna neman hukuma su ƙara ƙoƙari ganin an dawo da yaransu gida. Yaƙin Ukraine da Rasha na ci gaba da kasancewa cikin manyan batutuwan duniya yayin da ƙasashen Turai ke ci gaba da tattaunawa kan tallafi da matakai da za a ɗauka kan Rasha. Waɗannan su ne manyan labaran duniya da muka kawo muku. Ku ci gaba da kasancewa tare da Arewa Hausa TV domin samun sabbin labaranmu da zarar mun saki. In wannan ne zuwa naka na farko wannan tasha, ka danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon labaranmu da mun saki. Arewa Hausa TV.